malaman shi'a sun yi nasarar musanya matsayin Allah a zukatan mabiyan shi'a da waɗansu waɗanda ba su kai Allah ba. Sai suka ce musu, wannan duniyar mallakan shugabanni ce. Suka rawaito kamar yadda yake cikin littafin alkafi, wannan duniya mallakan shugaba ce, yana saka ta yadda ya ga dama kuma ya bada ita ga wanda ya ga dama. Suka ce kabari da hisabin kabari suna hannun Husaini dan Ali, Allah ya kara musu yadda. Sannan suka ce ita kiyama da filin kiyama da kuma siradi suna hannun Ali dan Abi Talib. Sannan kuma aljanna tana hannun Fatima. Sai makahon mabiyin shi'a ya zo, don me yasa zan nemi arziki da waraka daga Allah bayan gaba ɗaya duniya tana hannun shugaba? Kuma don me yasa zan nemi tsari daga azaban kabari a hannun Allah bayan kuma na hannun Husaini? Kuma don me yasa zan nemi nasarar tsallake sirati da tsira daga fitinar filin kiyama bayan duka suna hannun Ali? Kuma don me yasa zan roƙi Allah aljanna bayan ta kasance tana hannun Fatima? Da irin wannan ne suka yi nasarar ɗaura zukatan mabiyan shi'a akan iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu za mu ga ɗaya daga cikin malaman shi'a har ma yana kafa hujja da alƙur'ani cewa lallai duniya mallakar shugaba ce, wato duniya ubangijinta shine shugaba. أشرقت الأرض بنور ربها يعني بصاحبها، وصاحب الأرض هو الذي يملأها قسطا وعدلا بعدما ملئت ظلما وجورا، وهو الإمام المهدي من آل محمد صلوات الله وسلامه عليه. Ayar tana magana akan Allah maɗaukaki ne, amma shi kuma wannan mutumin wanda yana daga cikin manyan malaman shi'a ya yi nasarar fahimtar da mabiya shi'a cewa wannan aya tana magana ne akan shugaba ne, bayan ita kuma akan Allah maɗaukaki take magana. Allah yana cewa ubangijinku shine ubangijin sammai da ƙasai, wa'innan kuma suna cewa ubangijin duniya shine shugaba. Allah za mu gaskata ko kuma malaman shi'a za mu gaskata? Har wani malami ya fito daga cikin malaman shi'a, kamar yadda za mu gani yanzu a tashar su daga ɗaya daga cikin manyan jagororinsu, inda yake cewa lallai Husaini Allah ya ƙara masa yadda shine mamallakin duniya, kuma shine zai yi hisabi wa 'yan shi'a a kabari. Kai, har ma mamallakin kiyama da mahukuncinta sun ce Ali ne, sannan kabari yana hannun Husaini. Hakimul Barzakh al-Imam al-Husayn salamullahi alaihi. من يموت الإنسان يشوف الحكومة هناك عنده بيده. وحاكم يوم القيامة قسيم الجنة والنار أبوه علي سلام الله. بعد وين نروح يا عم؟ بين كربلاء والنجد، بين كربلاء والنجد. Wato wanda yake neman tsira daga azaban kabari to ya kama kafan Husaini, wanda kuma yake neman tsira daga fitinar ranar kiyama to ya kama kafan Ali, inji 'yan shi'a. Abun da ya fi haka tsanani da muni kuma sai wani malamin shi'a ya fito yana cewa siradi ma wanda ya fi gashi siranta kuma ya fi takobi kaifi yana hannun Ali dan Abi Talib ne, kuma sannan Ali zai zauna akan siradin kuma zai cewa masu shigewa, in dan shi'a ne sai ya ce mishi wuce, idan kuma ba dan shi'a bane sai ya sa wuta ta kamo shi sai ya fada, saboda wai siradi yana hannun Ali dan Abi Talib ne. Allah ya kiyashe mu. يقعده الله يوم القيامة على الصراط فيدخل أولياءه الجنة وأعداءه النار، فيدخل أولياءه الجنة وأعداءه النار. كل واحد من الخلق يوم القيامة سيتوجه إلى الصراط يشوف قباله السيطرة العلوية الحيدرية قاعد موجود هناك، يطب منو أنت؟ شيعي موالي، اتفضل تعبر روح للجنة. مو شيعي من هذه الفرق الضالة، كافر منافق طايح حاض، تفضل يضربوك هالشكل، الزبانية الملائكة تسقط إلى جهنم وبئس المصير. Allah yana cewa a cikin hukuncin shi baya tarayya da kowa, wayannan kuma suna cewa iyalan gidan Annabi suna tarayya da Allah a cikin hukuncin duniya da kuma lahira. Wai ba a hannun Allah kaɗai yake ba. Babbar musibar ma ita ce ɗaya daga cikin malaman shi'a, kamar yadda za ku gani yanzu daga sananniyar tashar shi'a, ya fito yana cewa a ranar kiyama Allah maɗaukaki zai ce ya ke Fatima zo ki shiga aljanna, sai ita Fatima ta ƙi bin umarnin Allah, ta ce a'a ya Ubangiji, ba zan shiga aljanna ba don ka ce ba makawa sai ka aminta da ni kuma ba zan amintu ba har sai ka shigar da 'yan shi'a na aljanna. Sai Allah ya ce ina 'yan shi'a, 'yan shi'an Fatima?
sai gungun jama'a su tashi sai ya ce ku shiga aljanna. Sai Allah ya sake cewa ya Fatima shiga aljanna. Sai ta ce a'a ya Allah, hallo da ta sake saka maganan Allah karo na biyu. Sai ta kore shiga aljanna, Allah ya mana tsari. Sai ya ce me yasa? Sai ta ce har sai ka shigar da masu son shi'a ta aljanna. Sai Allah ya ce ina masu son shi'an Fatima su shiga aljanna. Sai ya ce ya Fatima zo ki shiga aljanna. Ta kuma cewa a'a ya Allah, don me yasa ya Fatima? Ban aminta ba. Ya Ubangiji har sai ka shigar da masu shayar da ruwa, masu ciyarwa da shayarwa ba saboda Allah ba saboda Fatima. Sai a ce ina masu shayar da ruwa saboda Fatima su shiga aljanna. Fatima ta ce sai yanzu ya Allah zan shiga aljanna. في الرواية الشريفة لما تقف الزهراء سلام الله عليها فاطمة ادخلي إلى الجنة تقول لا إلهي أنت قايل لي ترضى لرضاي أنا بعدني مراضية. أنت قايل لي ترضى لرضاي أنا بعدني مراضية. أنت قايل لي ترضى لرضاي أنا بعدني مراضية. قال بشنو ترضين؟ قالت له شيعتي حتى أرضى. إيه هاي وين ذيك وين؟ قال فاطمة شيعتيك؟ إي نعم. أين شيعة فاطمة؟ ينادي المنادي يقول مجموعة من الناس نحن شيعة فاطمة ادخلوا إلى الجنة. فاطمة خلص طبوا للجنة. قالت له لا يا إلهي بعدني ما راضية. قالت له لا يا إلهي بعدني ما راضية. أنت ترضى لرضاي؟ أنت قايل لي ترضى لرضاي؟ أنت قايل لي ترضى لرضاي أنا بعدني ما راضية. خوش ترجين. قالت له إلهي محبي شيعتي يدخلون. أنت أكرم الأكرمين، أنت أرحم الراحمين، أنت الرحمة المطلقة اللامحدودة، أنت الله الكريم. خلاص أين محبي فاطمة؟ دخلوا الجنة يدخلون. فاطمة ادخلي إلى الجنة. تقول لا يا رب بعدني ما راضية. هشم من ترضين؟ تقول له إلهي من سقى الماء على محبتي، من أطعم الطعام على حبي خلي يدخل الجنة. ينادي المنادي من أطعم الطعام على حب فاطمة، من سقى الماء على حب فاطمة. يقول مجموعة الناس نحن يا رب ادخلوا إلى الجنة. دخلوا الجنة. ها فاطمة تقول له رضيت يا رب فتدخل الجنة. Don Allah musulmai in yi muku wata tambaya, shin akwai wanda zai gaskata wannan magana akan Fadima Allah ya mana tsari da bata? Shikenan duniya tana hannun shugaba, kabari yana hannun shugaba, kiyama tana hannun shugaba, siradi da wuta suna hannun shugaba, aljanna tana hannun Fatima. Kenan don me yasa zamu neme su daga wajen Allah madaukaki? Kun ga anan kenan malaman Shi'a sun yi nasaran ɗora zukatan duka mabiya Shi'a akan wani Allah da bai kai Allah ba. ألا يا شيعة الدنيا فيقوا ذروا أهل العمائم والملالي فهم والله قادة كل شر تسير بكم إلى حد الحثال.